Babe tsaya. Na fahimci tun da ka gane ba kai kaɗai kake zuwa wajena ba, duk ka biye ka canja. Amma fa ka manta, duk wanda suke zuwa wajena wallahi ba san su nake ba, wallahi duk a cikin su duk na fi son ka babe. Ina so ki sani wannan saƙon ruhi ne da zuciya ba kawai saƙon sa kai bane. Ita zuciyar ɗan adam duk lokacin da take son mutum tana son shi ne. Takan yarda da shi ne ta bashi kulawa yayin da ta tabbatar da cewa ita kaɗai ne a cikin wannan zuciya. Amma yanzu kina haɗa ni da wasu kuma tabbas na san cewa kamar yadda kike faɗa min kina so na, haka su ma kike faɗa musu kina son su. Kar ka manta ni mace ce kuma namiji ɗaya kawai zan iya aura ba mazabi ba. Kuma wanda nake so ƙauna har cikin zuciya na kai ni. Ki sani zuciya takan rike abin da yake son ta ne ita kaɗai. Kuma ki sani wannan tabo ne wanda kika riga kika sashi a zuciya na zai daɗe bai goge ba. Kawai yanzu zuciya na yana babun cewa ne zan same ki ko kuma ba zan same ki ba. Wannan shine kawai dalilin da yasa ki ga ina yi miki haka. Na bar ki lafiya. Kan abin da kake so baka fiye ganin aibu ba, soya min ba zata ya sa ina fargaba. Wai shin zancen gaskiya ne koko akwai gyara? Mu haɗe